Idan da so ta zaman to kawai na wadda hungo alkawari kirke zane na so yi mini tasiri. Farin cikin kalbi na ɗaya na biyu ke ce fara hawa. Kina cikin littafin ƙauye na mai suna hubbu gare ni ke ce kibla ta tsaya hawa. Ki sani ke ɗaya zan alkinta ko da ruhi babu da ni da ke kamar zare ya bawa. Tsarairayar da nake miki ta hawa kamar ya jaririn da ke cikin umma ba ni warinki ki zamo mini lanzami. Cikin daboyin ta sautin murya ta kai na ji zama kamar sarewa ce ke harba. Cikin halitta kwai tsuntsaye fannin soyayya majalunin laila ke nuna. A kuramar so mun yi shigewa zan daga zauna sirrin musamman ma buɗewa. A koda yaushe na suturce na sanye jaba domin na burge cikin burina ya zamo mini linzami. Da razana kan ki silke na ba zan tube ba. Zan doshi yanda ku za ni ci gasa in sake a dokin sarauta ba zan soke balla ba. Asalin zabo bai gogewa gadon soyayya mun yi tagun da mara hauwa. Cikin ta halwar so da nake yi ba ni bidar sirri dan ado za a yi wafan doki sai an salin zani.